4 su yamala wow kombe ai damun wallahi maganar hotuna ne muke yi. Ina ai kusan mass communication ne karatu ya magani yanzu magani wanda ke ne ta ya ga wanda ke da kamar kamar da nan ka za a diba mu ta abin ku bari in diba mu to ga kai nan tahi kan mai maka nan tahi to tattalin muka koma ku gyara ku gyara yawwa kun gana ya hekele ya wallahi ya hekele ya ministan ya rito kyau da kyau yawa to ko tsaya to ko saboda za a yi duk style din da kun ka gana yi ko yi shi dai to akai ne yake yi maselfi ba ku ba wallahi kamar muna ya da ciya kai maselfi to kawai rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka